tanadi kake da shi ga magoya bayan ka wanda suke fans ɗinka? Yanzu ni a nawa tunanin ba zan karya ƙwarin gwiwar mutanen da suke sauraro na ba. Wannan imani ne dole duk abin da Allah ya daga wata rana zai dawo, ko menene. Wata rana na farko ma dai idan ba mutuwa akwai tsufa, akwai ranar da idan aka ce maka ka zo kai ma da kanka da ka ce ba da ka yi ba. Sannan duka idan ka cire waɗannan abubuwan aiki ne muke na shuhura, ita kuma shuhura yau gare ka ce gobe ga wananka. Idan da wani ba zai zo ba kai ma ba za ka zo ba. To amma ni yanzu na fi ta'allaka tunanina ne akan me masoyana suke so, to me zan yi. Abin da nake ta'allaka tunanina akai shine yau idan aka ce Hamisu Bireka, wasu su ce likitan masoya, wasu su ce malamin soyayya, wasu su ce masoyi, wasu komai ana kirana da shi inda ya shafi soyayya. To idan dai har haka ne masoyana sun karɓi abin da nake kenan, to ya kamata a ce na ci gaba da tunani a kansu, akan in kawo musu abin da zai ci gaba da sa su farin ciki da nishadantuwa. To kamar yadda ka faɗa, wasu suna kiran ka likitan masoya, wasu komai ma inda ya shafi soyayya da ka iya ji an kira ni da shi. To in sai a ce wani irin kalubale kake fuskanta musamman a wajen masoyan wanda a ta wannan fuska kuma nakan dan samu wani muntsini, shine mafi akasari zan iya ji musamman mata cika yan Hamisu Bireka kan dan yaudara ne, wata bata taba ganin budurwata ba amma za ta sa a ranta kamar ni irin shahararren dan yaudara ne, wanda maybe idan da za ta zo ta zauna da ni ma aka ce mata wace ta kamar mai budurwa Bireka sai ta tsaya tana ta to dalili shine tunani na ba a nan yake ba. Har kullum ni buri na kar in gaza a gurin waɗanda suke sauraro na. Ƙarshen waƙar da na saki yanzu a ciki sai da na faɗa nake cewa ina ƙwalla shela don in sanar da iya mabiya kalamai na, saboda tunani na akan su yake. Idan yanzu mai sauraro ya fuskanta yanzu ba ma ta soyayya kake ba, burin ka kai dai su nake so su yi soyayya, su kake so su soyayya, amma kai kullum tunaninka yanzu akan yanzu ai idan akan kaina ne ai ina da dahir ai, ni ma na kusa aure ai. Dama baka da aure ke? Mun haɗu ɗazun nan muka haɗu da wani aboki na yake ce mun ya kusa aure, na ce mishi, ya ce mun bikin shi saura wata ɗaya, na ce mallam dahir ni ma aure na ya kusa, sai dai ba a sa rana ba kaga tukunna, amma ina da dahir, ina jin ƙwarin gwiwa akan ni ma insha Allah. Amma irin biyan 'yan mata haka dai na gari ban iyawa, saboda muna kan wani kadami ne na ba lalle ka gane wa ke son kan ba ma tukun. Idan kana da hankali sai kai concentrating sana'ar ka, sai ka mai da hankalinka kan shi shine kawai. Amma dai abin da na yi shura akai shine soyayya, to kaga ba zan gaza ba gurin gaya wa mutane menene so a nawo fahimtar. Yawanci idan ka ji mutum yana magana akan abu a bangaren ya fi kaurin suna, sai a ce a baya kai dan soyayya ne tun da ka taso dama, shi yasa kake da waɗannan kalamai da kake zuwa a cikin waƙa na soyayya. Abinda na sani shine ai bai yiwuwa a ce na san abin da na sani ban yi soyayya ba. Ni ma na yi soyayya sannan kuma ni amma abin da na fi sani shine ina yawan zama da masoya, ina nufin waɗanda suke soyayya da su muke zama muke hira, ina jin abubuwan da suke damun su, to wannan abun ni haddasa nake labarinsu. Duk lokacin da na tafi nake a kansa nake nazari na zo zan faɗa, zan tuna da abin da ya faru da wani, da wanda ya faru da wani, da wanda ya faru da wani, sai in haɗa su, sai in turo wa mutane. To za ka ga kowa ya tsinci ra'ayinsa a ciki, kowa da abin da ya same shi a ciki. Sai a ce wace waka ka fara yi a rayuwarka ta farko, ko za ka iya tunawa da ita? Ai ba zan manta ba, saboda waƙar da na fara yi ita ce waƙar yabo ce, waƙar da na fara yi a duniya, waƙar da yabo ce a sosai ma kuwa, tun daga makarantar islamiyya na fara har kawai yanzu. Waƙar yabo na fara yi gaskiya ban manta ba. To ya kamata ka ɗan rerawa
masu kallo su dan ji wace ce waƙar ka ta farko, watakila wani bai sani ba, watakila ya santa ma da bai san kai ba. Gaskiya ne. Mustapha Rasulillahi rainan Halima, shugaban ma'aikan Allah, kai nake kaiwa kukana. Ta ce waƙa ta farko a duniya. To izo yanzu bakan damiyarka da ka faɗa da kuma wadda kai ka fi so a ranka, ita ma duk da masu kallo sun santa ya kamata ka rera su ji daga bakinka. Idan za ki kije da ni, idan na yi fushi ki rarrashe ni, silar so na shiga babban karni, idan gani ga ki sai in ji na farin ciki ya mai sabuwar amarya. Idan za ta ba ni dama ya masoyiyata, mai rabon ya gabaɗi zai gani gwanata, cikin masoyanki a yanzu na yi rata, tunda ni zan iya baki rayuwata. Karin waka idan za ki je da ni, akwai abin da ya faru a cikin soyayya ko kuma karin ne da ya zo maka na waka? To ai ta wakar ma bata kame mun wanda ne ba masoyayya ta kai wadda kuke soyayya. Mafi gaskiya lokacin da na yi wakar idan za ki je da ni nan, na yi wata waka so na gaskiya wa mutanenmu don ɗorayi unguwar Bello da muke mun yi soyayya da wata budurwa ta lokacin ina dinki. Daga bisani sai mutane sun ganni su dinga bayan ta yi aure sai suke cewa na yaudare ta, wasu ce ta yaudare ni ta yi aure, ni kuma na san ba yaudara ta yi ba kuma ba yaudara ta ne ba. Sai na zo sai na yi waka akan abin, sai a ƙarshen waka nake cewa ban yaudare ta ba, ba ta yaudare ni ba. Wannan dalilin sai lokacin sai aka karɓi waka, sai na ji daɗi a raina. Da na ji daɗi sai na zo in yi waka akan karɓan da aka yi, sai na ce shimfiɗar fiska ta wuce ta tabarma. Hamisu Breka, idan muka dawo a cikin wata waƙarka, akwai inda kake cewa ta kewaye da abokinka ta ci amanarka. Shin abin ya faru a gaske ne ko kuma? Ita ce waƙar yaudara. Yaudara, wadda nake cewa daga zuciya da jini saƙonni na suke. Shi labarin irin ƙirƙirar